Sunana Ardi Umar Dan Dambo Faru kai tsaye. Ku tafi wannan YouTube din nan mai suna Sa'ido TV. Muna harkar kacici in ka cika kai tsaye kawai mu je kan jawabin mu an tayo. Allah ya sunanka. Sunana Muhammad Awal. Muhammad Awal mai babban suna. Muhammad Awal tambaya ce da ni kwara uku kashal. In ka amsa mun guda ɗaya daga cikin mai kyau wadda ta faranta min rai to zan ma alheri ko kuma na ma kyauta. Yawwa. Muhammad Awal a wani lokaci ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Watan Rabiul Awal. Yes. Masha Allah. Ya sunan mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sunanta Aminatu. Yes. Ya sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Na manta. No. Za ka iya gaya mun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan wace kabila ne? To, a sani na dai Bahaushe ne. No. Gaskiya ne. To, za ka iya gaya mun wani abinci ka fi so? Abincin getere. Menene getere? In ni na sani, maybe wani mai saurare mai kallo kun bai sani ba. Wannan haka yake, turo kenan. Okay, da wani yare kenan? Ta Hausa. Da Hausa getere? Shine ko fulatanci fa nake ji ba? Hausa shine Getere? getere kuma na yan kasar waje kenan. To gaskiya ne labai muna godiya Allah saka alkhairi. Sannan ka bani amsa guda biyu. Wannan haka yake. Kuma na ji daɗi gaskiya sosai. Wannan haka Duk yake. amsa da aka tambaye ka da baka sani ba kawai kai tsaye ka ce baka sani ba. Wannan haka yake. Bar na ma alheri. Wannan haka yake. Ba sai ka duba ba mi kosa kawai. Thank you. A guda ɗaya za a baka. To labai ina godiya sosai. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa muna jin daɗin kasancewa da wannan kacicin da muke kawo wa yanzu nan mai ɗauka shine naku